Yawa, muna yi suna mana dariya. To, bari leƙa White House Family wajen Adam A. Zango. Adam A. Zango, lokacin da ka fara me suke maka? Da fari dai suna yi mini dariya. To, madalla, Adam A. Zango na jika, amma me suka dau abin da kake yi? Sun dau abin da nake yi hayaniya. Ayo! To, ikon Allah, kenan abin da kake yi suka dauka hayaniya, amma shin ka sare ko ka ci gaba da yi kenan? Haka nake fama da ɗawainiya. To, amma ya kake ji kullum idan ka tashi? Kullum kaman na taka garin giya. Subhanallah. Ok, shin ko za ka iya faɗa min ƙalubalen da ka fuskanta? Na sha wahala dare da rana cikin matsala. Ayo! Sarki Zango, amma shin ko za ka iya faɗa min me ka rika haka? Na rike laula, shi za ya zame hasken fitila. Madalla, ok, amma da mai Zango a lokacin a ina ka bi zama, Kano ko Kaduna? From Kano to Kaduna, bayan da zani na kwana. Kai, ka ce baka can kuma baka nan, Adam A. Zango, to me ya faru? Kun faye kun, Allah ya yarda shi kenan. Wannan gaskiya ne, to amma shin sun bari an ji sunan naka? Na yi ba za su so ba. Madalla, madalla, amma a baya me suka ce? Sun ce ba za na kai ba, in na yi ba za su so ba. Ok, to yanzu dai a ƙarshe me za ka iya ce mu? Ga haƙar mu dai ta kai komai daidai.